Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Cikin wannan sako za ku ji Kausan TV ta naɗa Adam A Zango a matsayin Director General. Gidan talabijin na Kausan TV ya sanar da naɗin fitaccen jarumin fina-finan Kannywood kuma mawaki Adam A Zango a matsayin Director General na gidan talabijin ɗin. Shugaban kamfanin Kausan Alhaji Nasir Idris ne ya bayyana haka a wata sanarwa a ranar Litinin a birnin tarayya Abuja. Ya bayyana cewa naɗin Adam A Zango a matsayin Director General ɗin zai fara aiki nan take. A cewarsa an amince da naɗin ne yayin wani taron hukumar daraktocin kamfanin. Alhaji Idris ya kara da cewa an naɗa tsohon gwamnan soja na jihar Kano Kanar Sani Bello mai ritaya a matsayin shugaban hukumar daraktocin kamfanin. Naɗin Bello a matsayin shugaban hukumar daraktocin kamfanin na tsawon shekaru 4 ne kamar yadda dokar kamfanin ta tanada. Idris ya ce an naɗa tsohon ministan sadarwa Farfesa Adi Isa Fantami a matsayin mai sanya ido kan harkokin shugabannin kamfanin. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.